marba sanan littafin su gabar cewa idan ba ta hanyar neman yardar ubangiji ba ta yaya za mu amfana da waɗannan ni'imomi su gabar cewa za mu iya sa ƙarfi ko yaudara mu karɓi abubuwa daga hannun mutane ko mu sace su ta hanyar matsa musu ce ta ma da abubuwa za su yi a cikin lamarin ubangiji ce wannan abu ne da ba za mu iya tunani shi ba mu ce za mu yi wa Allah fashi ko sata ce dan haka hanya daya na samun maganin matsalolin mu ya dangana ne da neman yardar ubangiji shi yasa fadar ubangiji yake cewa a cikin sura Nahl من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون كي تعدون لأيك على كيري ندقى نمجك ومتي كما مؤمنين ذا مرايا شرعي وامي كو كما ذا متكا مسا لا دنسا لكاوا ندقى أيكاً دي sannan marubucin littafin ya kawo wannan aya daga suratu Taha faman arada an zikiri har zuwa ƙarshen wannan aya daga aya ta 124 zuwa aya ta 127 inda Allah yake cewa wanda kuma ya bar ambatuna sai in dankwafe samunsa kuma sai ya zo ranar alkiyama makaho har zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi ya ce marubucin wannan littafi ya ce mana Allah ya nuna mana a sarari cewa ko da mutum wanda ya ƙi bin Allah ya sami suna da biyan buƙatu na wannan duniya ya ce zuciyarsa ba za ta taɓa zama a cikin farin ciki ba saboda rashin biyayyarsa ga Ubangiji yake cewa akwai maganin wannan shi ne ya kawo wannan aya daga suratul Ra'd yake cewa waɗanda suka yi imani suka aika alkhairi su suna tare da farin ciki kuma za su koma ga aljanna a wannan babi na gabatarwa wannan marubuci ya cigaba da cewa to menene kuma ayyukan alkhairi ya ce kada wani daga cikinmu ya ainihin ribaci kansa ko ya yaudar kansa ta hanyar kawai yin ayyukan da aka ba da umarni a yi da kuma karantawa da baki ba wanda zai iya cimma nasara cimma tsira ba tare da barin laifuffuka ba idan akwai matsaloli bai isa ba kawai a karanta ayoyi a karanta addu'o'i ya ce da Allah mu yi ƙoƙari mu tuna da cewa hanyar tsira tana ɗauke ne da barin laifuffuka ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi ayyukan da aka bayar na addu'o'i cewa nan ba zai kare shi zuwa wuta ba har sai ya bar laifuffuka shi ne anan gurin ya kawo mana cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa za a zo da yawan mutane ranar alkiyama wanda suke da ayyuka kyawawa kamar manya-manyan duwatsu ya ce amma duk da haka za a jefa su a wuta sai sahabbai suka tambaye shi cewa to ya ayyuka na salloli da addu'o'i da suka yi kuma za a jefa